salam. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Jikalle ke ce a gari. Sannu da zuwa sai taho mace zo. Awu tsaya nan da kuma abin shimfiɗa ɗaya. Zauna, jikalle na. Sannu. Ya gida? Ya su babanki? Duk kuna kalau ko? To ya karatu. Masha Allah. Yau ke ce a garin? Ƙwarai kuwa. Gwaggo Maman na ciki ne? Na aike ta bebi. Yanzu za ki ganta ta dawo. Wai wace ce aka aika ciki? Maman take mana. Ta wuce a aike ta ne? Me ya faru ne bebi? Daman shi mai aiki ana aiken shi. Da gudu ma? Gashi kin gani? Bebi duk yaro ai bai wuce aiki ba. Ai gwaggo na ga ko gidanmu ba aiken ta here ta aike ni ko ni ko ɗurin gona. To ai bebi a gidanku uwa take. Anan kuma diya ce. To yanzu ya za a ba aiken ta? Hanyoyi ne daban-daban. Ina jin kika ka hiɗi man wani hanyoyi ne. Na ɗaya, idan babanki ya yi bikonta ya maida ta ɗakinta. Na biyu, idan ya sallame ta, ta zo nan ta gama idda sannan ta yi aure. Na uku, idan ta yi auren sai ta yi sa'a ta samu mai santa kaman babanku. Dan wannan ma ai mai sauƙi ne. Wani namiji ne za ta yi wa abin da ta yi wa babanki ya kyale ta? Kamar yaya? Ba gwamna ba ne ya ce zai naɗa shi SA ya ba shi auren SA ya ba shi naira miliyan 5 saboda zafin kishi shine ta taho gida. Yanzu dai in na fahimce ki nan za ta yi ta zama kenan. Ƙwarai kuwa har sai ta samu wanda bai san duniya. Su momi ana ruwa kenan. Kusa da kada ma. Ashe kin ji ni. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen